barkanku da zuwa tashan Arewa Entertainment TV. Kada ku manta ku danna subscribe. Haba mana baby na wai kin ji zance wannan corona din kuwa? Na ji mana, shi yasa ba na so kai kusa da ni saboda ba na so na kamu da cutan corona virus. Haba baby tsaya ki ji mana. Sunana IY Malayin Adamu Zuru. na ji suna cece kuce akan corona virus ta zo. Jama'a in kun lura ciwon na mai kuɗi ne ai zalla. Ku kama salati. Mun riga su mun ce Allah aiwai. Mun gama da Ebola ga wata corona virus na sannan ga hanta virus alamomin ƙarshen duniya. Assalamu alaikum aiwai. Ni ba zan gaisa da kai ba. Ni aka ce min ka dawo da shin zaka musa maciwarka. Corona, Annabi wa lawama corona kill some people in Nigeria. I don't know corona, I know one know corona. Sana mu fita, sana mu shiga, ba gaisuwa, ba ibada, sabida Coronavirus. an gbàdúrà sọ́lúwa wípé tó bá wá ṣẹ́gun corona. Èmi yóò dín mi òrónà, mo ṣe bí tèbólà. Ọlọ́mọdé kárólù bíi ti bọ́ọ̀lù. Ká mọ́mọ́ kan àfi bọ́ọ̀lù. Allah gaba da corona. Manya ku ji tsoron Allah, yau da gobe sai dai Allah. Mu je masallaci mi sallah, mu roki gafara gun Allah. Wannan cuta ne daga Allah. Wai wata cuta ne corona? Wayyo Allah, corona. Da farko suka ce Ebola suka sa kasan mu suka dinga boring. Yanzu sun ce ga antivirus da burin su an ta yau mana bala'i. Yanzu sun ce ga rola virus da niyan su sa kasan mu da rola. Suna fama da yan matan su safa da rana suna shan AC. Kuma da talaka kaman bayin su sun zo suna raba musu indomie. Gudu tsoron haduwan ku da Allah da ni na san ba za ta yi kyau ba. Si voice on muna layi kaman mata masu yin lalli grind. Mata ne kuma kwami guno ushe ni kurani. Guys, 1, 2, 3, go. Coronavirus wai ta zo dakata tsakanin mu da rata. Dan ta yi ta can ni na yi ta nan, wannan ciwo wane talaka. To ku duba fa ku auna, Liverpool ne ta ban san raini.